Barka da zuwa Tauraruwar Arewa Tv. Ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode. To fa yau ne dai sabon wani al'amari ya ƙara faruwa, inda Fofotu dai shi ko burinsa dai ya lalata 'ya'yan mutane shine ba mu sani ba. Fofotu dai kun san farko dai ya ɗau Safara'u, inda Safara'u ta koma ta hannun damansa, inda suke ta aiwatar da harkokin waƙa su, suna yin bidiyo suna nuna sun koma tare. Daga nan sai Fofotu ya ɗau murja suka tafi Abuja da ita, inda suke ta shekayensu. Daga nan dai murja ta gano cewa zaman ba zai yiwu da ita ba, inda ta ga abin ya fi ƙarfinta. Murja ta dawo ta bar Fofotu. Yanzu kuma sai gashi wani sabon bidiyo Fofotu ya sake shi, inda Fofotu ya ɗau maryamboot, inda maryamboot suke harkar tare da ita. Amma dai ba za mu tabbatar da cewa ko maryamboot za ta iya kasancewa da Fofotu na tsawon lokaci ko a'a. Amma dai shi wannan mawaƙi Fofotu dai kun san dai halayyarsa, inda ba shi da aiki sai yin waƙoƙin batsa da irin abubuwan da ba su dace ba da addininka. Sai ga shi Fofotu dai ya ɗauki maryamboot, inda lamarin nasu ba mu san zuwa ina zai kasance ba. To jama'a sai ku biyo mu domin ganin kasancewar ainihin abin da ya faru.